Wai, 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 akwai kallo ranar gobe kiyama, kallo mai yawa. Wato wanda dai Allah ya sa kowa ta kanshi yake yi ranar gobe kiyama da an sha kallo a wajen shugabannin ƙasar Najeriya. In saɓa Kur'ani izu 60 in yi rantsuwa da shi, sannan in zo wasu abubuwan su jujjuya sa babba cikin ƙarami in bubbunni in murɗe wasu abubuwan ba daidai ba. To ranar gobe kiyama cewa Allah ne kai rantsuwa da Kur'ani izu 60 gaskiya. To waɗanda dai suka ɗauka to Allah ya sa su gama lafiya, Allah ya sa su gama lafiya, Allah ya taya su riƙe. Amma dai wallahi da matsala babba fa. Na rantse da Allah idan ni ne ba zai yi ba, ba zan rantse ba. In za ku bani mulkin amma ba zan rantse ba. Babu maganar rantsuwa da Kur'ani izu 60. Wala ba auka nake yi. Gwauro gwauro mai azumin jemage, gwauro mai zaur da karago, gwauro tashi gari ya waye. Ai fa garin ya waye, ashe garin ya waye. Allah kaɗai ya san adadin mutanen da ba su yawa ba da asuba, ba su ci abinci ba da asuba saboda sun makara. Assalamu alaikum jama'a, yadda aka so wannan azumi lafiya, Allah ya sa mu gama shi lafiya, Allah ya sa da mu za a yi sallah cikin wannan wata mai albarka. Kamar yunwa nake jifa, to amma dai haka zan daure dole ai yau muka kai mun kai daya saura guda 29 ko kuma in ce saura guda 28, haka nan za a daure. Wanda ba su yi aure ba su samu su yi aure, buga baka ta makara. A sha ruwa lafiya jama'a, sai an jima, ai sai an jima da ce ko